kamar yadda kuke gani ana yin sallar la'asar a cikin wannan makaranta mai albarka kamar yadda na nuna muku a ɗazu. Yanzu ga shi nan ana yin sallah ne ta la'asar a cikin wannan filin makaranta. Ga ɗaliban nan gabaki ɗaya, wasu ma ba su samu waje ba, suna daga cikin azuzuwa suna yi gabaki ɗaya. Yanzu ana yin sallah ce ta la'asar a cikin makarantar gabaki ɗaya. Shi ne yanzu ake yi, wasu suna daga cikin aji ne, wasu kuma suna filin makaranta suna yin sallar la'asar kamar yadda kuke gani a wannan lokacin insha Allah. Wannan ita ce sallar da ake yi gabaki ɗaya a cikin wannan